Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na biyu. Tunda Arab ya fita harabar gidan bai tsaya ko ina ba sai parking space. Kai tsaye motar shi shiga. Ya kwarare ta sai office ɗin shi. Kasance office ɗin nashi bayan da nisa. Da haka bai wuce minti kuma ba sai gashi ya isa. Yana zuwa tare da mutane fal suna jiran shi. A ciki kuwa har da abokin shi Kamal. Kai tsaye ofis ɗin nashi ya shiga wanda aka narka dukiya. Wata kujera ya karasa da ke can ƙarshen ofis ɗin ya zauna. Nan take ya fara sallamar mutane. Ɗaya bayan ɗaya sai gashi ya kammala da su. Bayan ya gama sallamar su ne, abokin nashi Kamal ya shigo tare da zaunawa kujera da take fuskantar Arab ɗin ya ce. Hannu ya miƙa masa suka gaisa sannan ya ce da abokin nashi, abokina kana lafiya? Kwana biyu Allah kawo ya gani. Ya dariya Arab ɗin yana mai faɗin Kamal kenan. Wai kwana biyu na wuyar gani. Ai ko ina nan. Kuma ai ka san inda nake. Inda ka niyya ai zaka ce ka gani. Ina isa? Ai ban isa na je inda kake ba. Kana ango? Tunda Abba yi maka aure, shikenan ka manta da mu. Haka dai kake gani Kamal. Amma ni gaskiya ban wani buya ba. Amma miliyoniyan AR. Ya naga duk kara mai lafiya kuwa? Kada zan ga kayi kiba, ka ƙara haske irin na amarcin nan. A'a kaga malam. Ni fa wallahi ma dariya ka bani da kace wai na rame. Kalle ni fa har wata kiba ne. Dan gaskiya ni ban ga wata alamar rama a cikina ba. Dama ai ba za ka gani ba. Ta yaya za a ka gani? Ka je ka cuci kanka. An aura maka Afnan. Me? Ban fahimci me kake faɗa ba. Me Afnan ɗin tai? Faɗa min me tai? Haba. Daman ai haka za ka ce. Bayan na ji dukkan abin da yake faruwa a gari. Waro ido Arab yayi tare da haɗe wani kululun bakin ciki da ya tokare mashi makoshi. Na shiga uku. Kada ya ce mutanen gari sun san abin da Afnan take aikatawa. A fili kuma sai ya ce da shi. Me Afnan ɗin take aikata a cikin garin? Au. Kai da baka san abin da yarinyar da take ba? To bari ka ji na faɗa maka idan ma baka sani ba na sanar da kai. Afnan ba mata aurenka ba ce. Kuma bata cancanci zama uwar ƴaƴanka ba. Yarinya ƴar luwaɗi kuma karya mai bin mata. Ai bai kai ya ƙara shi maganar ba. Ya ji wasu gigitattun maruka har guda 3 a saman kuncinsa. Ji kake tas wanda sai da ganin shi da kuma jin shi ya ɗauki na wucin gadi. A matuƙar tsorace kuma cikin gigita ya dafa kuma can shi yana mai faɗin Arab, yau ni ka sa hannu kamare ni ni Kamal? An mare ka ɗin. Na mare ka ɗin. Matar ta haka ke aibantawa a gabana? Kai waye? Na ce who are you? Arab ya faɗa tare da ware manyan idanunsa da kuma fuskar Sauda ta kaɗa ta yi jajir. Fitar min daga cikin ofis Kamal. Get out, I don't want to see you. Zuciyar Kamal banda ta farfasa babu abin da take. Musamman cin mutuncin da Arab ya mashi. Akan waccan arniya yarinyar? Ya kudura arinsa cewa tabbas ya rama abin da Arab din ya mashi. Ko da ko me zai faru kuma ko ta wace irin siga ce. Kwafaye yana mai kada kai ya fice daga cikin ofis din ba tare da ya ce da Arab komai ba. Shi ko Arab koma ya zai zauna sharaf akan kujera. Bakin shi na furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aqilli bi khairin minha. Why? Me yasa? My wife no Afnan ba haka take ba. Ba zan sa wannan abin a cikin zuciyata ba. Kan sai dafe tare da rantsa idanunsa. Take shiga tunani da yadda zai bullo wannan lamarin. A ce dukiyar shi a ina ake aikin dig? Ina za a yi wa Afnan aiki? A ina? Haka dai rinka tunani a cikin ransa. Ya warware wannan ya kwance wannan ya ƙara kulla wani ya ƙara warware shi. Kamal kotun da ya fita daga cikin ofis ɗin Arif bai tsaya ko ina ba sai inda ya saba zama shi da batattun abokanansa. Yana zuwa ya zauna da ya ɓace. Ku bani sigari. Ya kuma sa sigarin suka yi har da haɗa mishi da giya. Sai da Kamal ya shayi tatul ya bugu sannan ya shiga labarta masa abin da ya faru tsakanin shi da abokin nashi Arif. Ya ƙara da cewa wa yau ni AR zai raina mu hankali
har ya ɗaga hannu ya mare ni saboda na zagi wacan shegiyar yarinyar? Har zai nuna ta fi ni mutunci? To na rantse da Allah sai na yi maganinsa, wallahi sai na raba shi da duniyar nan, kuma na aure ta ita ɗin shegiyar na samu kuɗi da ita. Tun da dama ba ta da wani amfani, yarinya mai kama da namiji? Me ake da mace? Ba ta da wani aiki sai lalata rayuwar ƙannenmu. Sori na wurina, ka bar sa kawai, ɗaya daga cikinsu ya faɗa, yana mai ci gaba da cewa, amma fa ina tabbatar maka da cewa za ka samu kuɗi da yarinyar nan Allah. Ha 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 ha, to sai kun faɗa min? Ai na gama tama ko me zan yi? Ba dai kuɗi ba ne yake takama da shi? Ni ma zan yi, sannan na kashe iyayen nashi da ƙannan ita Afnan ɗin, kuma na aure ta, na wulaƙanta rayuwarta, sannan na gaje dukiyarsu. Sai oga, Allah muna bayanka, kowa ya tuba don wuya ba lada, ka ba mu minti ƙalilan mu mutsitsike rayuwarsa kamar yadda ake mutsitsike cinnaka. A'a, ku bar shi kawai, a hankali za mu bi, kun san komai ta ƙarƙashin ƙasa ake bi, sannan mu idarsa kammala aikin ma a hutace. In kuma hakan ya gagara, wallahi kwab ɗaya za mu yi mai, ba kaf garin na ana ganin shi ne mai kuɗi ba, to za mu ci uwarsa mu ga inda kuɗin za su je. A'a fa, mu fa za mu samu ne, muna gama sheƙi yaran nan. Allah ko Allah. Gaba ɗayan suka kwashi da wata mahaukaciyar dariya, sannan suka ci gaba da shan kayan mayansu. Da Afnan ta tashi da ke ta famin kumbure-kumbure da 'yan koke-koke ƙasa-ƙasa ganin ta nemi Arif ta rasa. Bata gan shi ba, haka yasa ta tashi sai faman ya mutsa fuska take. Tana ƙoƙarin fitowa falo kenan, ta ji ta yi karo da mutum. Kanta ta ɗaga ganin wane ne. Karab idan ta suka saka akan na Arif da ke tsaye na kallanta. Ranar nashi a zagale saboda ɓacin ran da Kamal ya samu shi a ofis. Amma sai ya kalle ta, idan kakalo murmushi yana mai faɗin, oyoyo mai kanwati. Da ta ji daɗin ganinsa, amma sai ta haɗare ta juya baya, wai ta bata yarda ba, ya ɓata mata rai. Ai kuwa sai ya ɗage ta sama, yana juyi da ita a tsakiyar ɗakin yana mata cakulkuli. Sai faman kyalkyala dariya take tana mai faɗin, Allah ya ka bari, ba na so, don Allah ya ka bari. An kiɗin, ba da nake fushi ba, no yaya ba fushi nake ba, don Allah ni ka sauke ni kaji. A'a wallahi an ki a sauke kiɗan. Yaya don Allah. Kuka ta fara sakar mishi, wanda hakan yasa ya saurin sauke ta a saman gado. Ya shiga kuma aikin ya rarrashi yana mai faɗin, to ya isa ka, na daina ai, ba zai kin yi kukan ba, am sorry, ba zan sake ba. A'a ban yarda ba, Allah za ka sake ni. Tana magana tana mai kwakwakulu hawayen da suke kokarin zuwa daga cikin idanunta. Kash, kar ki bari fa ki kuka. To ya haƙuri, ai ba zan sake ba, na ce miki ko. Ni dai yaya ka daina min irin wannan kaji, dan Allah. To shikenan, na ji na daina. Yanzu ba ni labarin ina kika je. Yaya kenan, to shikenan zan baka. Ina jinki. Yayi magana yana mai tattaro hankalin shi da kuma nutsuwar shi gare ta. Ba baka yarda da cewa gidan su Zina ce ba? Allah can naje. Amma gaskiya na maka ƙarya da ni ce bakin yayansa ake. To wallahi ba haka bane. Anta Fadila ce ta ce idan na zo na faɗa maka cewa haka, wai za ka ƙyale ni, ba za ka sake tuhumata ba. Fadila kuma, wai yayar ƙawarki Zi? Ita, ai yayar Zi ce. Ita ce idan na ji ina sha'awa, to in dinga zuwa wurinta. Na daina bin yaran unguwanmu, ita za ta dinga taimaka min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da Fadila za ta yi miki kenan, shikenan. Kin ga ki daina zuwa wajenta, kin ji ko? Komai za ta yi miki, ki daina yarda. Babu kyau abin da kuke yi, kin ji ko? Kawai ni ki daina faɗa min. Ni kin ga ayyayen ne ko? Kin san ina son ki. Ba zan miki abin da zai cutar da ke ba. Iyaya, na san kana so na sosai. Samsam ba ka san abin da zai bata min rai, kuma insha Allah na daina zuwa wajenta. Ba zan sake ba kaji, kai haƙuri yayana. Murmushin jin daɗi ya sakar mata.
yana mai wara hannunsa. Rungume shi ta yi tsam a cikinta. Shi ma hannu ya sa yana mai ɗora a saman bayanta yana da bubbugawa, yayin da ya ɗora hannu ɗaya a saman kanta yana mai shafa gashin kanta cikin kulawa da tsantsar su. Ciye tana mai faɗin, yayin wa nake ji, wash, marata zafi sosai fa. Maraki kuma mu gani, ya ƙara shi magana mai ɗaga rigarta wadda take farar riga ta bacci. Take ko ya ga jini a wajen. Kanwata, ai baƙonmu ne ya zo. Yaya me dai baƙo, ba dai jini ba, don wallahi wancan karan ya tsorata ni. Na gani, ni da sai dai kika kusa sani ciwon ciki tsabar dariya. Kai yaya, me kuma abin dariya? Kewa har kin manta kenan. Kin manta sai dai kika cika gidan nan da ihu da kururuwa kina tsalle-tsalle. Wai zaki mutu jini yana zuba ya kusa karewa. Ha yaya, ai ni ma na tsorata ne. To yanzu ya za a yi da shi? Ni fa wallahi kyankyami nake ji. Na san yadda zan yi da shi. Dan jira nan, bari in je in dawo kanwata. Amsa mishi dai da to a takaice, yayin da shi kuma ya fice daga cikin ɗakin. Mintuna kalilan sai gashi ya dawo dauke da fad a hannun shi da kuma wando. Yana zuwa ya dage mata riga, ya cire wancan wandon da ya ɓace, sai ya saka mata wanda ya ɗauko. Ita ma rigar cire mata yi, sannan ya ɗauko doguwar riga ta atamfa mai ɗinkin rafa ya saka mata, haɗi da ɗan kwali ya ɗaura mata. Sai gashi ta fito ta yi kyau sosai. Kallon yadda ta yi kyau yana mai faɗin, "Nye, kin ga yadda kika kyau kuwa?" Ta baki ta tana mai faɗin, "Yaya ni fa yunwa nake ji, kuma ko wanke baki ban yi ba da na tashi daga bacci. Kash, ta da kin faɗa min da tun gurin na miki brush ɗin kafin in saka miki wannan kayan da na saka miki yanzu." Miƙewa ta da sauri ta yi gaba, yayin da shi kuma ya kwaso wandon da kuma rigar ya bayanta. Suna shiga bathroom, ya ɗauko makilin, ya yi mata brush, sai dai wanke ta tas, sannan ya ce, "To an gama, maza ki ji, na ga momi ta gama kirki sai ki ci." Baki ta curo a shagwabe tana mai faɗin, "Allah ya ni dai ba zan iya ci ba, sai dai mu je ka bani a baki." Abu nan rigima, wallahi rigima ki ta yi yawa. Yanzu fa wanki nake so in yi miki, ko ba ki gani ba ne? Idan da haka yaya, ni na fi son ka bani, ka kyala wankin an jima kai. A'a wallahi abu nan, ba zan bar wannan abin duk jini ba a bar shi a cikin nan. Ha ba, ai bai ma yiwu ba. Tun kafin ya karasa ta fashe da kuka, ta zube a wajen ta yin birgima. Take ta bata dukkan kayan da ya saka mata. Bakin ciki ne to kare mishi zuciya, jiya kamar ya rufe ta da duka saboda tsabar takaici. Daga can kuma sai ya haɗa rai tare da watsa mata harara yana mai faɗin, "Afnan, ki tashi ko? Saboda kin raina ni. Yanzu nan fa na gama shirya ki, amma shine kika zo kika ɓata wannan kayan ko? Ko dan kin gaba ke wankin ba?" Kuka ta sake fashe mishi da shi, mai ƙarfi wanda ya fi na farko har da sheka tana mai faɗin, "Yaya dan Allah ka yi haƙuri, kada ka ce za ka rike ni. Allah komi na fi so na ganka a kusa da ni." Au, ba kya cin tausayi na kenan ko? A'a yaya, ina ji. Ta faɗa tana mai girgiza mishi kai. To ma me yasa idan har kina jin tausayi na ke yin abin da ba na so? Allah ya ba haka bane. Ni kawai na fi so na zauna tare da kai, ko da yaushe idan na juya an ganni kusa da kai. To ai abu na ni ne fa da kaina na ce ki je wajen momi ta baki abinci. Alaba shi ni ma idan na gama wankin na sai in zo mu ci abincin tare. To ya ka tsaye ta yana mai faɗin, "Kin ga abu na, ba na son ki dinga jayayya da ni, kin ji ko? Ko ba ki ga kayan ki bane nake wankewa bayan da kika bata su. So kike ki tona wa kanki asiri, kowa ya san cewa kina al'ada. Kai yaya, ba na so. Ba na son wacce mai aikin tamu ta sani, kaga munafaka ce. Dan ta sani sai ta faɗa wa kowa a gidan nan. Kuma wallahi ni kunya nake ji." Daren Arab a bace yake, amma sai da magana ta bashi dariya. Ya kada baki yana faɗin, "To kin gani ko? Yayin dai juyo ki cire wannan rigar da kika bata a wurin nan. Saboda tsabar wulakanci, na gama wankin naki, na sa miki wankakkar riga amma ki zo ki bata ta. Ki zo ki gama birgima a cikin bathroom din nan. Saboda ba ke kike wanki ba ko?" Turo baki kai ta gaba tana faɗin, "To ni ka koya mu, ni ma sai in dinga taya ka." A'a, ni ba zan dinga saki wanki ba abu nan. Ki bari sai kin ƙara girma tukunna. Tab, ku ji mayan nan. Ni ce ban girma ba, dube ni fa. Ta yi magana tana mai jujjuya ko ina na cikinta.
shi abin ma maimakon ya bashi takaici sai abin ya bashi dariya. Na aka ya fara dariya yana faɗin komai take juyawa oho. Wanza ya mata ya ci gaba da wankin da yake. Sai dai wannan abin da ya ba karin ɓatarin Afnan ya ba. Na aka da ɓace Afnan ta fara magana. Auya ba ka kalle ni ba? Kai ma ka fara gudu na ko? To ni Afnan me ke so ne miki? Aikin fi ƙarfi na. Tunda har zan faɗa miki magana amma ki ƙiji. Dan Allah ya kai hakuri. Dan Allah kar ka yi fushi da ni ka ji yaya. Dagowa yana mai kallanta. Ta yi kwalkwal da idanu kamar za ta yi kuka. Take tausayinta ya kama shi. Afnan, nam yaya, ki je ki ci abincin kin ji ko? To amma ka haƙura ka yafe min? Na haƙura. To mu je ma na canza miki kayan cikin ki. Yaya, amma idan ka canza min ai sai na je wajen momi na ci abincin ku, amma kai ma ai za ka ci abincin ku? Zan ci mana Afnan. So nake sai na gama wankin sai in zo. To shikenan. Daga haka ya kama hannunta suka isa durowa da kuma ta kaya wasu ƙananan kayan riga da siket. Sai da ya cire mata doguwar rigar da ta ɓata sannan ya saka mata ƙananan kayan. Da kuma Afnan bayan ya saka mata ne ta buɗe kofar da za ta shiga falo. Nan ta ga babu kowa. Da aka ta nufi kofar da ta ta zuwa faɗin su momi. Ƙasa-ƙasa ta ji ana kiran sunanta. Nan fa ta shiga wake-wake don ganin wanda ke kiran sunan nata. Sai dai kwata-kwata ba ta ga kowa ba. Hakan ya sa ta basar ta ci gaba da tafiya. Jita yana sake kiran nata a karo na 3. Kuma daga jin kiran daga kofar shigowa cikin gidan nasu yake. Da haka da sauri ta nufi kofar tana faɗin waye a nan? Shiru ta ji an yi. An kai sa zamar da jamulok ta buɗe kofar. Tana buɗewa ta ci karo da wata kyakkyawar budurwa tsaye a gabanta tana mai sakar mata murmushi. Kyakkyawar budurwa akalla za ta kai shekaru 25 a duniya. Ta ce sai a gaban Afnan. Saro ido waje Afnan ta yi saboda tsananin tsoronta da kuma ganinta. Har da su dafa kirji tana faɗin na shiga uku. Anti Fadila me ya kawo ki gidanmu? Kashe mata ido ɗaya Fadilan ta tana faɗin haba ƴar yarinya ziyara mana na kawo ki. To me zai kawo ni ziyara gidanku in ba ziyara ba? Dan Allah dan Annabi Anti Fadila ki rufa min asiri ki tafi. Ban gane na rufa miki asiri ko ba kya son gani na? Da magana tana mai dafa mata wuya. A take Afnan ta ji wani irin shoki yayin da idanunta suka canza launi. Bandarawa babu abin da yake yi. Aiko nan jikinta ya haurawa tamkar wadda sanyi ya kama. Ta yi nan rai da ido tana mai faɗin babu kyau ba don Allah ki tafi kin ji anti. Lalle ma ke ɗin nan. Haka yayin naku ya ce babu kyau. To wallahi ba san ke yake ba. Dan inda san ke yake yi idan sha'awar ki ta tashi shine zai dinga kwantar miki da ita. Kin ga Afnan. Kin saka duniyar nan babu wacce tafi ni sanki ko baki ga alama bane. Idan Afnan ne ya ci ko da kwalla da girgiza mata kai tana magana tana mai faɗin Allah ya ma yana suna. Wace ke ba kya suna ya ce ba kya suna. Tunda kina suna ta ba za ki jawo mun da ba za ki dinga tada mun da sha'a ba. Kama hannunta Fadila ta damƙi nonuwan nata da ƙananan nonuwan nata tana faɗin suna nuna muke da nake sanki. Wannan abin da Fadila ta yi wa Afnan ya sa Mara ta murɗa da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afnan ga al'ada ga kuma sha'awa duk sun tashi a lokaci ɗaya. Ɗaukar ta jancak ta ƙarasa da ita cikin falo tare da ɗora ta a saman kujera. Jikin Afnan sai famar yake kamar wata sanyi ya kama. Duk ta bi ta gigice saboda yadda sha'awarta take tasowa. Wani zullu Afnan dai ta cafki wuyan Fadila ta damƙi bakinta ta hau tsotsa tamkar ta samu sweet. Sha take tana mata wani irin tsotsa saboda wani irin rikitacce da take ji, tana mai mata wani irin rikitaccen kiss. Can kuma bayan wasu 'yan mintuna Afnan ɗin ta cika ta bar ta akwai jira a kwance sai fama mai da numfashi take. Hannu ta sa ta fincike karamar rigar da ke cikinta. Siket ɗin da Arif ya saka mata kuwa ya gashi ta har ƙasa saboda gani take idan ta tsaya cire siket ɗin ma ta ɓata lokaci da yawa. Shi yasa kawai ta ya gashi. Sai da Afnan ta dawo daga ita sai ɗan pant da kuma yar karamar brazier. Nan take ta fincike wandan har faɗin bata bari ba wanda Afnan ya saka mata. Take banana ta bayyana doguwa ka kaura
sai faman tashi take tana maiko tana buƙatar inda za a saka ta. Fadila kuwa kamar wata mahaukaciya haka ta miƙe ta ramƙi fananar tata. Ta fara murza tana mulmula game da tsotsa. Sosai take sha, tana faman gurnani. Ta ku Afnan sai faman nishi take kamar ranta zai fita saboda wani irin daɗi take ji. Sai faman sambatu take tana faɗin wasu kalmomi kala-kala waɗanda ba za su faɗa a bakina ba. Haka da Afnan ta dinga sambatu tana murmushi har hawayen daɗi sai da suka fito daga cikin idanunta. Ita ma Fadilan kayan cikinta ta cire gaba ɗaya ta yi zindir haihuwar uwarta. Take nononta suka bayyana tumu-tumu. Haiko Afnan kamar ta samu mama haka ta kama tsotsa tana mai lashe su gami da yi musu kiss. Hannunta guda yana a ƙasan Fadila, cikin duwawunta tana saukawa tana zarewa. Nan take Fadila ta haukace tana nishi, ita ma ta samu harshenta ta saka a ƙasan Afnan. Saboda tsabar ƙazanta irin tata, haka ta dinga tsotsa da jinin al'adar Afnan ɗin tana shanyewa. Ko ka Fadila ta shiga yi saboda daɗin da take ji yana kai mata karo. Afnan, ki saka, don Allah ki saka, oh you're so sweet. Allah sarki Afnan, cikinta ya riga ya yi sanyi, ga kuma zazzabin da ya kama ta, ga ciwon mara, ga kuma ciwon sha'awa, haka zalika ga bata samu abinci ba, wanda hakan shine sanadiyar faduwar ga ƙasa ta sume. Kana haka yasa Fadila ta miƙe, ta ɗora rawukanta akan bananar Afnan, ta shiga yi mata gwatso tana hawa sama da ƙasa, tana mai lumshe idanu saboda daɗin da take ji. Arif da ke bedroom yana wanki. Bayan ya watsar da ruwan ne, kana har lokacin Afnan bata dawo ba, yasa ya saki murmushi shi kaɗai yana mai faɗin. Oh, wato dai idanun nan tana can tana hira da momi. Bari na je na ga hirar da ake nema a hirar da ni. Ya ƙara shi maga yana mai fitowa falo. To, jama'a ma sauraro, bari mu ja birki a nan. Da alama dai Arif za ka yi baƙin gani. Ko in ce mummunan gani. Kai. To, Allah da ya sa mu dace. Allah ya kare mu da karewarsa. Masu irin wannan matsala kuma Allah ya kawo muku agaji. Bari mu ja birki a nan duba da lokaci, sai a tara a shiri na gaba don ji ta ka a cikin wannan labarin da muke kawo muku na mata maza. Wannan ne Abubakar sanne ke kawo muku wannan channel tamu nake cewa a huta lafiya.